Masu kallo barkamu da wannan lokaci sannan mu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na adan tafiya. Shiri ne wanda ke tattauna tare da mawaka na zamani da na gargajiya. Na gargajiyan wayoyi muke yi wanda 'yan magana ke cewa adan tafiya domin mu ɗebo muku waƙoƙinsu. Mu fashin baki akan mawaƙin tare da waƙoƙinsu. A hannu guda mukan kawo tarihin mawaƙan da suka riga mu gidan gaskiya domin tunawa da su tare da binciko baitocin da suka yi wanda suka daɗaɗawa al'umma da kuma baitocin da suka yi wanda suka ilmantar da al'umma. Wannan makon ma suna na Rabi Sani Hassan wanda muke tare da guda cikin fasihan mawaka da suke gudanar da waƙoƙinsu a arewacin Najeriya. Mawaƙi ne wanda tuni ya yi shuhura a waƙoƙi kala-kala sibi-sibi wanda yake yin waƙoƙi samfurin Larabci ya ɗauki waƙoƙi samfurin Hausa wato na gargajiya kenan. Ina ɗan yin waƙoƙi na Turanci irin na wato gambara kenan amma ba mu sani ba shi zai faɗa mana da bakinsa ko kuma bai akwai waƙoƙin biki ma da yake yi. Muna da waƙoƙin a wannan lokaci wanda zai rera mana su kai tsaye. Muna tare da Musa Isah Gwanja. Musa Isah Gwanja, barka da shigowa cikin shirin adan tafiya. Barka ka dai. Ka yi shigar matasa, na san a cikin zubin waƙoƙinka akwai waƙoƙin dattijai. Ƙwarai da gaske. Wane ne Musa Gwanja? To Musa Isah Gwanja dai mutum ne ɗan asalin jihar Kano kuma haifaffen ƙaramar hukumar Nasarawa mazaunin Tarauni, kuma na yi karatu na daga matakin primary secondary. Muna ci gaba a halin yanzu. A yanzu ana karatu? Insha Allah. An haɗa taura biyu kenan? Ka san akwai yanayin da ga matashi ya kai shekarunka, ko da ke kai ba za a ce ma matashi ba sai dai a ce dattijan matashi. Matashi dai. Ka kai shekara nawa a duniya? To shekaru na dai ba su da yawa. Sabida a hankali zaka faɗa mun kada masu kallo su ji me kace. Ai shine na cewa ba su da ina me kai wanda karka manta fa. Ado akwai shekaru ba ɗaya ba a gaba tsakanina da shi. Ka girme shi ko ya girme? Ya girme ni dai. To ka gani. Nan za mu zo batun shekaru. Tunda na fuskanci baka son ka faɗi shekaru kada a ce dattijo ne kai. Ya aka yi a kasance kai a harkar waka? To gaskiya kusan ina da interest a kai ra'ayi tun ina ƙarami. Kuma normally kusan a ƙaramar hukumar Nasara a wannan lokacin, a wancan lokacin kamar shekara nawa kenan? At least kamar daga 97 haka. Shekarar 1997. To amma ina ƙarami fa a lokacin, don karka manta na cewa ta kira ƙarami. Na yadda. To a daidai wannan lokacin kusan idan an tashi program na biki kamar shagulgulan biki na aure ba irin yanzu ake yi ba, ba event center ake zuwa a kama ba. Mutane sukan inviting mawaka, sukan gayyaci mawaka na gargajiya da masu yabo ma a wannan lokacin su zo su yi a fili a kofar gida yawa a yi da yara da jikoki da kowa. To normally idan suka zo suka irin wannan wakar inda an yi gayyace su inda muke, to in suka tafi ni kuma bayan tafiyar su kenan nakan dawo da irin wannan waƙoƙin da suka yi a gurin, tunda su ma live ne suke yin. Bayan mawaki ya yi waƙarsa ya tafi, kai kuma wata fikira Allah ya baka zaka zo kai. Ina iya zama in diga rera ɗaya bayan ɗaya, ko da za a samu kuskure zaka gabe da yawa. Yes, na kan riƙewa in dai an yi ta a gaba na. Yanzu da 1997 da ka fara yin wannan waƙoƙi, za mu iya cewa waƙoƙi ne da kake yi a kwararo. Ya kai kuma aka tsinci kai a waƙoƙin da al'umma suke iya saurara, ake iya zuba maɗuɗiyar dukiya a ciki, a zuba a buga waƙa a siyar da ita? To kusan kamar dai da na gaya ma ra'ayin, daga baya mun tsinci kanmu idan mun je makaranta mun dawo da ni da 'yan uwana muna zuwa inda mahaifinmu yake sana'arsa. To wannan gurin kuma center ce ta business na irin wayannan waƙoƙin da ma fina-finan Hausa, Kofar Wambai kenan. To mukan shiga mu ga yadda ake yin abubuwan, sai na samu ni buƙatuwar cewa in je in yi, saboda akwai wanda suke yin irin wannan business din na industry, sana'a kasuwanci na Hausa film industry. Muna haɗuwa da su a gurin sana'ar mu, mukan tattauna da su, dole sai suka sa mana sha'awar abu. To kuma akwai babban wanmu a lokacin nan, shi yana ɗaya daga cikin shugabanni ma na masana'antar fim. Wani ne? Ana ce mashi Alhaji Sa'idu Isah Gwanja. To har ya karbi shugabancin kungiyar fim Mofan a lokacin nan. To duka sai muka samu damar da
na samu dama through irin wannan ta dalilinsa sai nake iya zuwa nan Zurot da Mandori sabon titi lokacin su Alababa ya kasance kenan yawa tun a can nan tun wajen 70 wani abu a'a ba ma irin wayannan lokutan so sai na samu dama da nake iya zuwa in yi waka in biya a lokacin nan kai awa daya ma bai wuce 600-700 ka biya kai wakar ka gama ka cire a tape a cire ma babu flash CD yes babu flash CD to in aka cire akan ba mu je ni kuma akwai wayanda nake kaiwa kofofin bai su ma dai abokan wannawa ne suna ji kuma suna karfafa min gwiwa a lokacin nan suna ji suna karfafa min gwiwa Allah ya taimake ni ana haka kusan har sai na fara tunanin ya zan yi in yi waka ta bidiyo kusan daga 2003 bayan zaben shugaban kasa Obasanjo zuwa 2004 sai na fara sai wani abu kusan zan ce ya dan faru ina ga duk wanda zai iya tuna daga lokacin nan akwai wani dan rigima da aka rika yi tsakanin kabilu kudu da arewa yawwa a wannan lokacin to mu kuma muna da cuɗanya za ga duk lokacin nan duk inda ka ga Bahaushe a Kano za ga yana da cuɗanya da kabilu daban-daban a unguwanninsu to wannan rigimar tana ɗaya daga cikin abin da ya kusan raba duk suka ware suka yi zango wani gurin nasu daban wasu ma suka koma garuruwansu to akwai wanda mun taso da su muna rayuwa da su sai muka ga a gaban mu za a dake su kamar ba a saba da su ba so abin ya dame mu saboda ga ƙuruciya da sauransu muna ganin bai kamata ba to akwai wata yayata muna dan hira da ita ta zo ita kuma tana auren wani yaron Atiku Abubakar lokacin kuma yana vice president shi kuma Atiku yana auren ƙawarta ana ce mata Hajiya Fati ita yan nan Kano ce ita ma yana ga ya karamar hukumar mu ce ta Nasarawa to lokacin nan sai take cewa ai da Atiku ne shugaban kasa maybe wannan problem din duk ba zai faru ba sai naji ina da interest akan sa kaga yanayi da ni na damu saboda wayannan da muka makwabta da muke tare da su an tarwatsa saboda wannan rigimar sai take cewa da shi ne ba zai bari a wannan rigimar ba to har ne mishi wata waka Najeriya an gaji Atiku kai agaji a daɗi saboda target din mu 27 ne 2007 zai iya fitowa takara yes to a lokacin nan na rika bi yadda duk zan yi duk irin su Muhammad Suleimanu Gama suna cikin wanda suka rika karfafa mu a lokacin nan dan jarida a Freedom lokacin yana Freedom to haka dai na riga yin wayannan waƙoƙin na samu zan yi bidiyo akwai wani kwamandan Hizba ne ma yanzu ina ga Agwale Misbahu yan fada shi ya rika daukan min bidiyon yana directing dina yana dauka to a wannan lokacin ina tafiya Ado yana bina wana da muke tare da shi yana bina ya ga yadda nake yi har ya nuna yana da sha'awar yin wannan. Ka riga shi fara waka kenan? Na riga shi fara waka kusan kuma ma wani motsi a industry in ka ɗauke shi babban wannan mutum da ni ne nake da interest na in yi ni na fara kafin shi to daga baya alhamdulillah yana bina kuma a lokacin ya iya rawa yana in za a haɗa min yan background tunda lokacin da maza kawai muke yin abu za a saka shi a ciki wata rana akwai wani ana ce mashi Ashir dan folio shi ma producer ne sai muka shirya akan za a sa Ibro ya featuring dina a cikin wannan wakar dan ta ɗaukaka sabida a lokacin nan shi ana kallon fina-finansa sosai kamar shi ne tauraro a wannan lokaci na Tamama yes to muka shirya aka tafi dil aka nemi izinin sa yace a zo to ranar da muka je still da Adam muka tafi muka je ana shooting din wani film Ibro dan jarida to a wannan film din sai suka nuna cewa suna son dan duk zaton da suke yi shi Ado kanina ne ni ne wansa a wannan lokacin sai suke ce mini da Allah wannan akwai wani sin da suke son su dauka tunda a lokacin kaga babu ci gaba kamar yanzu da za a ce sai an bi tsari kaza sai suke cewa suna son su dauki wani sin da shi kuma wanda an tsinto yaro ne an kawo wa Ibro tunda shi dan jarida ne a fim din dan ya tallata a program dinsa ko za a sami wanda iyayensa yes sai na ce a to ai shi yana da interest dama shi yana son ya fim to sai ya amince ya shiga to ya sha wahala sosai sai da Ibro yawwa yes in suka in ya haɗu da Ibro yana kasa yin komai za a yi ta sa mai dialogue din a baki amma baya iya yi amma wannan shine fim ɗinsa na farko daga wannan lokacin zuwa yanzu
muna ta yi muna ƙara samun experience akan abin, muna gogewa har Allah ya kawo mu matakin da kusan 2007 zuwa da 8 shi ma sai yake ce min yana sanya waka still dai. Sai muka rubuta wakar, muka je studio aka yi, muka kai ta kasuwa. To irin dai daga cikin kalubalen da za a ce an dan fuskanta a wannan lokacin, akwai wanda ni tun ina yi ma kafin Adan ya zo kullun nuna yake ba ku da abinci a waka, ya ta condemn din. To akwai wani kuma shi ya dan fi shi dama a marketers din na wurin, shi kuma zai karba ya ta tallata tunda a lokacin za a saka. Mutum ya zo daga garin su ko daga wani wuri, in ya saurara kawai su suna jin abin da ake faɗa ne, mutum zai sai kasa da ya tafi. Kawai ya tafi da shi. Ba ruwansu da wane ne ya waka. To haka sai ya karba ya ta saka. To irin waɗannan mutanen da suka rika mana wannan abin nan din, sai Allah ya taimake mu da Ado ya yi iya kokarin sa, amma ba ta fita yadda ake so ba. Har aka kai akwai matakin da in bana nan ba zai iya yi ba. To Allah ya taimake mu, aka zo bai kamata in faɗa ba, amma dai yana da kyau saboda zai zama lesson ga wasu. Sai darasi. Sai wannan mutumin da yake condemning din mu kullun in mun yi sai Allah ya dan jarabce shi dai, ka san canjin yanayi na kasuwanci rayuwa. To akwai lokacin da mun yi wata tafiya Niger, mun samu kuɗaɗe da yawa, mun dawo ashe yayi ta zuwa neman mu bai gan mu ba. Fa wancan wanda yake taimaka mana din ba, a'a wanda yake rushe yake ruda mu bai kamata. Wallahi muna dawowa da yamma aka ce ai tun azhar yake nan, mun zo kusan karfe 6 na yamma. Sai yake cewa ba mu gane shi ba, shine wani Alhaji wani kaza. Na ce na gane kamara. Sai yake cewa to problem ne da shi, gashi issue din makarantar yara, abinci waye ya faɗi matsalolin shi. Wallahi ni ba ni na bashi kuɗin ba, Ado ne ya bashi. Ina ga in sefa ya bashi kuɗin nan. A lokacin sefar ma bata wuce naira 1000, duk wannan sefar bata wuce naira 6000 ba. Wallahi ina ga ya bashi ta kai guda 30 da wani abu. Sai muke hirar, nake ce mai ka gane shi? Sai ya ce bai gane shi ba, ya dai ce shi abokin wanmu ne kaza. Sai na ce mishi wanda yake mana kaza. Sai ya ce ya tuna. Sai na ce to kaga yadda Allah yake sha'aninsa. Allah mai sha'ani. Allah ya daga Musa Gwanja da Ado Gwanja a daidai wannan lokaci. Kai tsaye na bar da filin na bayar da tarihi, wanda kuma na tabbata da masu kallo mun nishadantu kuma mun ji daɗi, ya zame mana izina, wanda aka ce to wannan karin magana yayi sauki. Akwai waƙoƙi salo-salo da kake yi, kana yin waƙoƙi na larabci, kai na gargajiya, sannan kuma kana yin waƙoƙin soyayya. A cikin waƙoƙinka na masu salo irin na Larabawa akwai ruti, akwai halati, ruhi to akwai halati, akwai wayyo sahiba. A cikin wannan waƙoƙin na Larabawa zaɓi guda ɗaya tak, zan yi ma tambaya akan ta. To bari in ɗauki ruhi. Rera min ita. Sahibul kalam hana alaiki masoyiyata, nurul hayati urratu aini masoyiya. Sai ka kara mun zaki ai. To bari in dauki wasu baitukan daga ciki. Hayya ya nisful hayati, ina kaunar ki duk sa'i, sallar asuba da isha'i nakan roƙo ga lillahi, yayi mini arzikin ruhi, ko da wasu za su min sharhi. Ni na san me yasa kalbi nake kaunar ki duk sa'i, kyakkyawa cikin sufa kuma kyakkyawa a tarbiyya. Ruhi zo ruhi. Waƙa ce mai salo na Larabawa, ya kai aka ɗauki wannan salo? To ni ina da sha'awar wannan ɓangaren ne, maganar gaskiya. Kuma na taso dai ina jin waƙoƙin Larabawa a gidanmu, ba wai don mun kasance ɗaya daga cikinsu ba, sai don kamar mahaifinmu a cikin matansa har ma da babanmu duka bayan ƙasar nan bane, duka jinsi ne na Larabawa. Yes, to duk waƙoƙinsu mukan jin su tun a lokacin nan, duk kaset ɗinsu zaka ji na ƙasashen su suke ji. Ma iya cewa
bakin balarabe muke tafi Bahaushe dai ba na dan Kano ne. Akwai jinin Larabawa. To ta bangaren uwa kaga step moms dina ina ga kamar kishiyoyin baba ta zance akwai guda biyu. Akwai ɗaya yar ƙasar Chad ce to kuma balarabiya ce gaskiya amma yar ƙasar Chad ce. Sai ita mahaifiyar ta to akwai kuma wadda ita ban ma riske ta ba. Ta rasu before kafin amma dai ya ba mu labarin ta gaskiya. Ita wannan waƙar naji akwai salon kalmomi masu ratsa zuciya musamman ga irin samari yan lalle irin su Nurin Lahi su ne matasa masu tasowa. Akwai baitoci da dama wanda saboda zaƙinsa banjin zan iya kawo su ɗaya bayan ɗaya. Dango afuwan san baiti ɗaya akai amma akwai dango da yawa. Na san kuma akwai bayan dangon akwai baitoci da dama. Akwai wasu baitoci baiti gaba ɗayan ta baiti 4 ce. Ita waƙar za mu zo maganar wannan karancin baiti da kuke zubawa a waƙa ku tara kiɗa da tsakiya da farko da ƙarshe. Babu ma kiɗan. To menene yasa ka ɗauki misali wasu baitoci o irin kalamai sannan kuma su kalaman me ya saka aka zuba su a cikin wannan waka? To ka san wakar ta soyayya ce kuma in ka lura abinda ni na dauka a ciki shine ba kushewa nake yi yadda wasu yan uwana mawaka suke ba. Ina kallon al'adar mu tana da kyau kuma tana kama da addinin mu ta Hausa. Akwai abubuwa da suka saba da shari'a amma zaka ga da yawa kamar misali al'adar Bahaushe ce shi dai addini ya ce kada ka yadda in ka za ka yi fitsari kada ka yadda ya taba ka. Yes, kaga in a tsaye za ka yi in a kwance za ka yi babu kadda ya taba jikinka. Akwai yanayi ma idan zamu yi tuna can hadisan nan guda biyu da wanda ake a bola da a tsaye da wanda ka gari to amma Bahaushe kusan al'adar Bahaushe ce ta a tsugunna in za a yi fitsari saboda tarbiyya wannan al'ada ce amma sai ta yi kama da addini. Kaga daga cikin misali ta yi kama da addini. To akwai mutuntawa ga na gaba wanda addini ya koyar da haka dole sai ka girmama. Kai tsaye ma iya cewa yana cikin al'adar Bahaushe. Al'adar malam Bahaushe kai tsaye ta yi kamanceceniya da addinin sa. Mafi rinjaye dan ni dai a iya abin da na tsinkaya a irin al'adunmu na Hausa ka iya cewa kashi 60 maybe zuwa da 5 tana kama da addinin. Mafi akasarin al'adun malam Bahaushe ma in dai ba arosi ba zai ga za ga ta yi kamanceceniya domin zamu ita na zuwan addinin musulunci ya musulantar da wasu ya kuma dakatar da wasu a karin magana kamar waccan karin magana da ake cewa dodo ɗaya ake wa tsafi za ka ga addinin musulunci zuwan sa ya hana akwai kuma wasu abubuwa da dama da addinin musulunci bai hana al'ummar Hausawa ba. To abinda muka koma waccan magana da ka tambaye ni shine shi al'adar Bahaushe akwai wasu ɗabi'u da ya koyar wurin soyayya da neman aure wanda kusan Allah ya kawo lokaci musamman kamar shekaru zan iya ce maka 7 zuwa yanzu da suka shuɗe zuwa yanzu hatta waƙoƙin da ake yi da ake iya saurara kowa yake iya ji so da dama wasu sun sassaba da irin waɗanda ake yi a baya. Ina tunanin za mu zo kan wannan batu na sabawar baiti da salon da mawaƙa suka ɗauka. Na san za ka iya tsallake wannan gaba ko kuma ba za ka iya tsallake ta wuce ta. Zan iya tsallake ta misali to zan iya tsallake ta ni na ɗauki irin kalmomin da suke ciki in ka kalla kalmomi ne na soyayya ko da za ka sake sauraron abin da na faɗa wayanda ba su saba da tarbiyya ba ba su saba da tarbiyya ba don ƙarshen baitin ma dangon da yake ciki ana cewa kyakkyawa cikin siffa kuma kyakkyawa a tarbiyya saboda kaga ana magana ne akan halayya da kuma yanayinta Allah ya yi mata halitta mai kyau. Akwai tarin waƙoƙinka da yawa irin su halati da wayo sahiba kuma na san wannan sa ɗaya da muka ɗauko zai wuya ta ba mu dama ka su kwani lokacin ba da tarihi mai daɗin ji da saurari a zuciya. Masu kallon mu kai tsaye shirin adon tafiya kuke kallo tare da muna tattaunawa ne a cikin shirin tare da Musa Gwanja guda cikin fasihan mawaƙa da ke gudanar da harkokin waƙoƙinsa a arewacin Najeriya da kuma nahiyar Afirka baki daya. Wani zubin za mu ji ko yana tsallakawa a kasashen turai domin gudanar da waƙoƙinsa. Mu je mu sha ruwa albashi idan mun dawo sai a ɗora a cikin shirin na addan tafiya. Walida taho sahiba ana yi misin kyakkyawar ya walida
yana a Amerika can Colorado walida. Ayya, ƙaunar ki ta shiga zuciyata. Ayya, walida yan sarkin bi cikin yi daban a mata. Ayya, in kyakkyawa mai kyawun sofa a mata. Walida yabbanki ba ni na ambata ba. A yar asali sannan jinin masarauta. A dole yabanki muryata in tausasa ta. Ka zaki zamo kifi a zatona walidata. Ni zan zama korama rayuwar ki na kyautata ta. Da zaki zamo zuma mai zaki walidata. Ni zan zama alkakin somawa a cikinta. Ki zamo fure zan zama iska mai kaɗaki. Wayo walida ta ka hasan jinin siraki. Inda gaske na zo domin yin hidimar ki. Ki zama uwar giziya ta in bauta gare ki. Na yarda in yi da ku in samu kuɗi ki kwalliyar ki. Zan yi dukan aiki na halakkin zo in baki. Inda da dama da na daɗa baki kwana. In baki yawan kwanaki na don so da kauna. Na yarda kirayo ni in mutu yanzu. Na san ko ba na nan zaki riƙe na a zuciya. Faskalo barkanmu da dawowa cikin shirin na adon tafiya, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Majigin Tctv. A cikin wannan shiri muna tattauna tare da Musa Isah Gwanja, guda cikin fasihan mawaka da ke gudanar da waƙoƙinsa, salon Larabawa, salon gargajiya har da salon soyayya. Ban sani ba ko yana gudanar da waƙoƙi irin na yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina yi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye ba kana yi? Ina yi, ai karma a tafi da nisa. Karma a tafi da nisa. Karma a ware ni ina ce ba ka yin waƙoƙin yabon fiyayyen halitta. Gaskiya ne. Ka ɗauko wata magana wanda na dakatar da kai a takaice. Ya kake kallon bambancin mawaƙan da ke gudanar da waƙoƙinsa a arewacin Najeriya da mawaƙan da ke gudanar da waƙoƙinsa a kudancin Najeriya? Duka sunan ku mawaƙa, duka sako kuke so za ku kai. Ya kake kallon bambanci? Akwai bambanci amma kusan yanzu suna kamanceceniya da juna. Menene bambancin? Bambancin shine akwai bambanci na al'ada ko da addini ya haɗa mutum da ita. Najeriya kusan kashi 80 in za mu kalla, duk da ba statistics muka kalla ba alƙalma ba ne, amma dai a iya lissafin mutum zai ga cewa ita tana cikin kasashen da kashi 80 zuwa da 5 'yan kasar ta duka musulmai ne, tsakanin kudu da arewa. A cikin kashi 20 ko 15 aka samar da wasu kabilu, wasu addinai, irin addinin gargajiya da kristan da sauransu, da waɗanda ma ba su da addinin. To a bambancin anan shine ya kamata a ce in kana arewa lallai ka zama ɗan arewa, ka tallata. Idan ma ba addinin musulunci kake ba, in dai ka yarda da harshen arewa za ka yi amfani, to shigarka ta zama ta yan arewanci. Sannan da kuma yanayin environment, wurin da za ka yi, irin location din da za ka nuna a cikin waƙarka ya zama na Hausa ne. Tambaya anan, ka yarda mawaƙan da suke arewacin Najeriya al'adar Hausawa suke tallatawa a yanzu har da kai a ciki? Gaskiyar lamari, in ma zan yi da zan yi rashin adalci, ka gane, zan ce maka ni ina cikin waɗanda muke tallata al'adar Hausa, domin kusan waƙoƙin da nake yi waɗanda ma aka fi bana aiki a kansu na bidiyo da sauransu, zaka ga gurin ma da muke yin aikin guri ne na gargajiya na Hausa. A ce ka cire kanka daga ciki. In kuma na cire kaina na saka, zan ce maka gaskiya ba Hausa ake ba magana Hausa ake ba. Akwai mawaƙa waɗanda suke ɗaukan salo irin waƙoƙi na faɗakarwa wanda suka shafi harshen Hausa, ba sai na kama suna ba. Ka haɗa haddasu a cikin wannan lissafin naka ko kuma banda su? To a ciki, in ma ban kama sunan ba, waɗanda dai zan bambance ma ɗin kamar yayyinmu ne da suka ɗan wuce. Kama sunan kamar irin su Mudassir Kasim, irin su Amina Ala misali, suna ƙoƙari gurin saka waƙoƙin, saka yanayin al'adu na Hausa a cikin abubuwansu tun da can ma.
kuma ni suna cikin waɗanda ni nake musamman mu da surkasum yana cikin irin waɗanda yake bani sha'awa a wancan lokacin gaskiyar lamari kuma zuwa irin su Sadi yana ɗaya daga ciki kafin ma zuwa su Yakubu Muhammad da sauransu. To Yakubu kaga yakan amfani da kalmomin Hausa a cikin waƙoƙinsa ko da yadda shi ya tura ya nufa ba haka ma'anarta take ba, ka gane ko? To za ka ga yana ƙoƙarin saka wannan abin nan ɗin da sauransu, duk da a lokacin shi ba bidiyo yake ba, kusan har yanzu ma zan iya ce ma babu wasu bidiyoyin waƙoƙinsa da ya ada da zai iya ce maka ya yi su, ya yi shutin ɗinsu ga su, babu su gaskiya, banda yanzu da ya dawo harka fim. An hango Musa Isah Gwanja ya ɗauki wani salo wanda ba a saba gani ba. Na ɗaukar waƙoƙi ko kuma waƙar guda cikin magabata a cikin mawaƙa, wato ɗan ƙwairo da wasu waƙoƙinsa yana juyawa salon waƙar kwabo da kwabo yana rerawa. Me ji hankalinka kai wannan? Akwai abin da ya sa a waƙoƙinsa musamman ina da ra'ayinsa na farko a mawaƙan da yana ɗaya daga cikin waɗanda nake so, kuma da shi da kamar Shehu Ajilo yana nan da ransa da kuma Ɗandau Aliyu Ɗandau. To Shata waƙoƙinsa ma ba su dame ni sosai ba, sai yanzu da nake sauraron waƙoƙinsa, domin shi ba kasafai kake iya gane ma'anar waƙarsa ba sai ka saurara da yawa, amma su daki za ka iya gane abin da suke nufi, duk da hausar ɗan ƙwairo ta fita Shata tsauri wurin fahimta da wuri. Amma ina fahimtar waƙoƙinsa kuma suna bani sha'awa saboda baiwa harshe da Allah ya bai. Musamman ma shi sanin ɗan ƙwairon, shi ɗan nasa. Kai waƙoƙinsa akalla guda nawa? Akalla akwai waƙar sama dai da na fi juyawa, wadda mutum kusan nawa sun so waƙar. Akwai waƙar da na yi ta wani fim ana ce masa Ruwa Tasha. Fim ɗin wani darakta ne kuma producer ne a masana'antar, yakan producing kuma yakan ɗaukar hoto mai magana, ana ce masa Abubakar H. Kura. To akwai wani fim ɗinsa na taɓa yin waƙar, akwai wani mutum basarake ne a Jigawa ya buƙaci in masa waƙa, an ji an ɗauki irin hawan gani ɗin nan da suke, sai ya ji waƙa ta, sai ce da Allah yana sa in masa waƙa wadda za a yi masa background na wannan bidiyon da aka ɗaukan musu tasa ta kanshi. Sai na ce to, sai na masa wannan waƙar, sai na ɗauki wata waƙar ɗan ƙwairo da ya Sarkin Muri Uban Galadima, sai na ɗauki wannan waƙar sai na canja ta, da na yi masa mutumin nan na tura mishi, musamman sai da ya taso aka zo aka gayyace ni har gidansa, ya min da abubuwa na karamci, ana ce mishi Magayakin Gumel. Za mu iya samun baiti 2 zuwa 3 kafin mu je mu sawa masu kallon? Za a iya samu. Bismillah. Magayakin Gumel a gaishe ka zaki bai gaji tsoro ba, giwa mai ban tsoro, giwa mai ban tsoro, ko farma ba ya ci riba zaki. Wai rubuta waƙar nan ake ne ko kuma ko shiga ake? To ai ka san wannan ba duk da a tun ɗinsa ne, ba ƙirƙirarriya na yi ta ba, ita ɗin na bi daki duk kalmomin da ya faɗa da su ne amfani, sai dai canja sunan da kwabo. Yawwa, sai dai canja sunan da kuma wanda aka yi ma. Akwai batun Farisi da kuke ta kuka kuna ɗora hannu aka. Ya kai kafin ka yi wannan waka? Ban fuskanci matsala ba sosai, duba da kamar a iyalan ɗan ƙwairon da suka rage akwai wanda ake ce ma ɗan ƙwairon Tafa. To kusan da kansa ma lokacin da na ya ji daɗi ganin kamar an daɗa sabunta kamar ɗaukakar mahaifinsa, a ce a yayi wani abu har wani ya zo ya ɗauka, har ya ban gyararraki ma daga yanayin tun ɗin da za a buga, yake cewa su kamar kotso suke ne, wannan kalangu ne, ga yadda za a yi ga yadda za a yi, saboda shi yasa ban damu ba, don idan akwai wanda zai claiming ma shi ne. To mu je mu kalli wannan wakar tare da ni da kai da masu kallon mu a wannan shiri na Adon Tafiya. Idan mun dawo za ka rera mana guda cikin waƙoƙin su, irin wanda ka rera mana ɗazu kafata tana tsima. Masu kallo ga wannan waka mu je mu kalla, alabashi idan mun dawo a cikin shirin za mu ɗora. Mai fatattar kukurin giwa ba cogewa, ko farma ba ya cire ba zaki ba za a jama ba. Gagare gaba mai jiran yaƙi, gagare
gaba mai jiran yaƙi. Kai aka tsoro sarkin yaƙi, ko sarakuna din na zamani ku ɗauki irin halin sarkin yaƙi. Dan ranar yaƙi bai ji tsoro ba, ran kyauta bai ji tsoro ba, ranar ilimi bai ji tsoro ba. Allah ka ja mana ran sarkin yaƙi. Zaki ba za a jama ba, sarkin yaƙi Gwanja ka gaishe ka. Zaki bai gaji tsoro ba. In yara ku zo ku raka ni can bata, da kwari in mun kabar bata, domin in iske Tijjani bata, dan in iske Tijjani bata. Tijjani bata dan Ahmad Musa Gwanja zai zo ya gaishe ka. Zaki baka gaji wasa ba. Ku je ku shirya ni na shirya, domin mu iske shi sarkin yara. Ku je ku kimtsa ni na kimtsa. Ku je bata fada ta Tijjani kakanka a lokacin da ana yaƙi. Gun sha'ar na ba sai sha da daɗi ba, ko kai da lokacin abu gane da arna ba sai sha da daɗi ba. Sarkin yaƙi mai takoban yaƙi, don haka arna ke ta tsoron ka. Saraki kai kaɗai kake yaƙi, don haka kowa ke ta shayinka. Kun ji irin halin sarkin yaƙi. Zaki ba za a jama ba, sarkin yaƙi Gwanja ka gaishe ka. Zaki bai gaji tsoro ba. Barin giwa ba cogewa, barin giwa mai ban tsoro, ko farma ba ya sirri ba. Zaki magayaki uban galadi. Magayakin gobar. Ai shi ba uban galadi. Wancan to kasa mene ne abin burgewa a wannan wakar yadda aka sha manyan riguna na gargajiya. Dan ni ban san aska na wannan wai magayakin ne a zaune. Abubakar Yaskura ne a zaune. Na ɗauka magayakin ne da duhu haka fuskar. Magayaki ai ba a masa bidiyo a cikin rawani. Magayaki tuba nake yi. A cikin waƙoƙin ɗan ƙwairan da ka ɗauka ka ce min guda biyu ce. Wace ce ɗaya? Akwai wadda take ta wannan ta murgayi mai martaba sarkin Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, wadda na juya ta na yi maɗansa current emir na yanzu sarkin Kano na yanzu Alhaji Amina Ado Abdullahi Bayero. Yes, tun yana bici kuma still da ya dawo Kano ma muka sake maimaita waƙar. Ita ma ta ɗan ƙwaranci. Kasan sarkin da ya sarauta a jihar Kano har sau biyu kenan ce da bici da kuma Kano. Kasan shi yana cikin ma inda aka ce wato madafun iko da ya taka a matsayin hakimi kusan 5. Ya zama ya rike hakimci kusan mataki 5, sannan kuma ya zama sarki a Kano har mataki 2, ya yi a bici kuma ya dawo Kano duka a cikin shekara 1. Allah ya taya riko ya kuma haskaka kabarin mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Amma bayan mun yi addu'a nan za a rera mana wannan wakar ta tsohon sarkin bici. Ta tsohon sarkin bici. To ita ma bari in saboda sai an shirya. A san yanzu sarki ne a Kano. An ce wakar sarki sai an ja damara. Sai an shirya. In ba haka ba mutum zai yi badan-badama. Kwarai da gaske. Ko mu sa ta amala mu ji waƙar soyayya idan mun dawo cikin shirin sai ai shine da saboda dole sai an nutsi yadda ya kamata tukun. Akwai waƙar soyayya tsakanin Amira da Aisha, zaɓi guda ɗaya. To bari tsakanin Amira da Aisha ka zaɓi guda ɗaya. San wani suna ne ya fi ma daɗi ba duk da iya fara. Ai da kai nake tsakanin Amira kake so, ka fi son Amira akan Aisha? Bari in ɗauki Amira. Ka fi son Amira akan Aisha? A'a, ba wai na fi son Amira bane akan Aisha. Duk wace ma in ka so zan iya taɓa ma a cikin sakan 30. A'a, ko cewa ne Amira ko Aisha wace ka fi so? To ai idan zan kalla Aisha ita ce wadda waka ta soyayya ma ta farko da aka fara siya aka yi bidiyon ta soyayya. To kaga Amiran dai kuma ita ma na yi ta kuma mutane suna son tana kuma da babba fada. Wata babba fada karka haɗa mu rigima, akwai ke kura a gida. kuma ma abociyar kallon wannan tashar ta ku ce. To mu kalli Amira. Me yasa aka yi ta? Amira wallahi kawai na yi ta ne saboda normally ni nakan yin waƙoƙin soyayya ma dan suna. Kawai nakan ɗauka suna in yi
dan in ka saurari waƙoƙina da yawa zaka ji ban fiye sa mace a ciki ba, zaka ji ni kaɗai nake yin waƙa ta kawai a yabi mai sunan ko kuma wadda aka nufa. Ƙwarai da gaske. Na so a rera min Aisha, amma tun da Amiran ake so a rera min Amira. Na yi mafarkin kyamira gurbin bacci, daure gimbiya Amira ki bani masauki. Amira daban kike ni a gare ni masoyiyata, ko yaushe ni banda tunani banda nata. Kin zamto jinin jiki tamkar jijiyata, sannu sarauniya da ke mulkin rayuwata. Kafin nima na naɗe tabar mata. Za mu samu wani waƙa ta Amira kuwa? Ga ta dai na yi muku yanzu. Za mu samu an same ta to a sama masu kallo? An same ta to babu. Amma dai ga shi na muku. A ƙara mana da Aisha, watakila za mu samu faifan bidiyon da za mu samu masu kallon mu. A sanadin hanya na ganki fara da tsayi kike siririya, alherin Allah ya kai miki Aisha sannu fara sarauniya. Za a ƙara mu. A ina ga daga nan zan tsaya. Aisha ta kasa ni kin ji macen keki. To kaji kai ka rike wakar, haka wata kai masu sauraro. Kai zaka da an ce waka a bakin mai ita fi daɗi. To ai yanzu wannan wakar ina ganin tunda na yi ta ma kai ne kake yawan jinta. Kan kaɗa da masu to gani. To ni a rakowa baya mu koma wakar dan ƙoyar wadda aka yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero. Za mu same ta ne ko mu tsallaka zuwa ga wata wakar Laraba ko kuma wakar biki? Duk wacce ka ɗauka. Wakar Aminu Ado Bayero ita kan za a same ta kafin dai mu tafi, kafin dai mu gama za a same ta. Yawa, saboda ba na son a manta da ita. Saboda waka ce ta kasan yana cikin wanda aka bawa, ina ga wace ƙasa ce take ce mishi babban sarkin Kano. That is muna da sarakuna da yawa tsakanin Haɓe da Fulani. To sai aka ce an bashi wani kambu na babban babba ne a cikin sarakunan Kano, shine babba. Shine Aminu babba. Allah ƙara sarki lafiya. Tsallaka ga batun waƙoƙi na soyayya ko kuma waƙoƙin biki, ma ajiye bagar soyayya a gefe. Waƙoƙin biki ka yi farar amarya, ka yi a tafa hannuwa, zaɓi guda ɗaya a ciki ka rera mana. To farar amaryar da a tafa hannuwan duka ina son su, to amma bari in ga yadda zai ka fi so. Bari in yi farar amaryar saboda tun ne kamar na Sudan. Yar fara siririyar mace, amarya taka a hankali ki ƙara so. Amarya kyakkyawar duniya, haba amarya mai kyawun tafiya, mai kyawun kwalliya, wane ɗawai sokin ɗar zinariya. Amarya tattaka lafiya, kin ji amarya mai farin idaniya. To amarya kin kai ɗiya, da 'yar gwamna ce da an miki jiniya. Kin ga da 'yar sarkin garin mu ce ki, amarya da kin zama gimbiya. Amarya Gwanja ba da mantuwa, ango ya faɗan daren jiya yayo mafarki da ke, haba amarya. That is fara amarya kenan. Wannan wakar ta amarya, amma kafin mu dan magana akan wakar nan ta amarya, me isa kake zabar fara siririya kai wa wakar su waɗancan? Gaskiya akwai so gaskiya karka hada ni da wannan. Da sauran ai duk fara siririya ce. In baka same ta siririya a jikinta ba, to zaka same ta siririya a hancinta. Idan baka same ta siririya a hancinta ba, zaka same ta siririya a fuskarta. In baka same ta siririya a fuskarta ba, zaka ga shaf din idan ta siriri ne. Ai duk fara siririya. Da amarya yawwa. Sirantakar yawwa. Kamar ni yanzu. Dole sai ka samu siriri a jikin amarya. Wannan shine. To ta faruwa. Ku banki ɗin ƙashin gwiwar duniya, mata rawar ko kun saba kun iya, masu rawa da kewaye babu hajijiya, kun zama fitilin haske nahiya, mata kawai nake yi wa jiniya,
Your Excellency ladies, I love you masoyana. Ta ku tafa hannuwa ku yi haka mata, kuɗi da gwal adam mata duka. Hazinariyar ku ita ce mai jijjiga cikin mata. Wannan wakar akwai bidiyon ta? Akwai audiyon ta. Me yasa a waƙoƙin zan haɗa ga baki ɗaya? Na'am. Kuka zaɓi ku yi waƙoƙin biki? Na'am. Kuna da alaƙa da irin wannan waƙoƙi ne ko kuma kawai saboda zamanin matan ya tafi a kuka ɗauka? To akwai abin da yake faruwa in aka ce Gwanja kawai Gwanja, akwai wata waƙanmu da muke yi Gwanja da Gwanja duniyar waƙa. So duk irin tun ɗin nan da nake ce ma ina yi, ni ne mutum na farko a gidanmu da na fara waƙa, kuma duk wanda za a ce yana waƙa bai wuce Ado ba. Duka tun ɗin da nake iya shiga in yi waƙa yana iya shiga ya yi. So akwai guraren da yana iya yin wata bajinta, duba da kasan progress, ana ɗaukaka ta Allah ce. Yes, akwai abin da yake yi in ya haɗu da stardom ɗinsa sai ka ga cewa duk abin da za ka yi mutane ba za su kalli abin yadda. Akwai kuma guraren da ni kaɗai nakan yana iya yin wani abu amma ba zai iya yin kamar yadda zan yi ba, tunda kowa da fikirar da Allah ya bashi. Yes. To amma duk abin da zai iya maka a waka zan iya yi, kuma duk abin da zan iya yi a waka yana iya yi kwarai da gaske. Kuma kamar yanzu misali akwai mawaka da yawa da sun ɗaukaka kuma suna kan lokacin su ma. Idan misali Ado zai zo ya waka, Ali Jita ya zo ya ce ta yi misali, ko M Inuwa ya ce ta yi, ba zai kushe masa ba dan ya san cewa yana da ƙwarewa a gurin. Idan irin su din Nora suka yi ba zai kushe musu ba, ya san suna da ƙwarewa a wurin. Amma maganar gaskiya, kamar zan ce ina da nayi wannan tasirin a cikin rayuwarsa. In kowa zai ce waƙarsa ta yi a gurin, in na ce nayi observing wani abu da bai ba, yana canja shi ya gyara shi, saboda yana tunanin a waƙa kana gaba da shi ko da ya girme ka. Yawa, ko da ya girme ni. Kuma alhamdulillahi mun samu wata kamar tarbiyya ta mutunta na gaba a cikin family din mu still. To shi kuma duba da wannan damar da ya samu, ya zama kamar ni ne founder kenan, zan ce ni ne kamar kai ne jagoran shi a ko fitilarsa a harkar. To yana respecting dina. In aka ce akwai abun ma da in aka ce ayi zai iya cewa a bani dan na fi ƙwarewa a wannan abin, ko da shi za a bashi. Kuma babu kyashi ko wani abu ko jin bai kamata wane ya zama ba. Gaskiya duka muna da burin kowa ya ci gaba, kuma muna taimakon juna a kowane bangare. An ce wai ɗaukaka ta mawaka kawai ana yin ɗaukakar ne ba tare da an samu wasu kuɗi na jin daɗin rayuwa ko kuɗi na gudanar da harkokin rayuwa ba. Ka da wannan maganar? A wannan zance ne na mutane. Akwai wani abu ma da ya fi amfani da kwakwalwa samun kuɗi, ko ku yanzu in ka kalla mafi akasarin kayayyakin aikin ku ai na'ura ce mai kwakwalwa. Ai duk abin da zaka iya sarrafa. Mun fi na'urar yin amfani da kwakwalwa ko? Mun fi na'urar yin amfani da kwakwalwa. To ai ku kuke sarrafa ta, ita kuma ita take tara muku abubuwa da yawa. Ko kaga da kwakwalwa ku kuke aiki, ita ma kuma da kwakwalwa ta kuke amfani gurin gudanar da aikin naku, wanda ba zai tafi ba sai da ita. To yanzu misali kamar ni yanzu da zan iya ce maka da kwakwalwar mu muke kirkira abu. Irin wannan aikin naku na dan taba shi a baya a radio station amma. To amma har yanzu akwai waɗanda su duk irin radio voice da kake da shi ba lallai su baka aiki ba sai sun kawo min. Akwai waɗanda in harka ne da ya shafi irin wannan, kaga duk da kwakwalwa ake amfani. To cikin abun minti ɗaya za ka yi generating ɗin kuɗin da wani salary ɗin wani ne na wata biyu. Abun minti ɗaya. Kuma kai ka sani kuna yi a nan gidan. Wani ya fito tun karfe 6 ba zai tashi ba sai ba. Yawwa. To abu ne wanda yake da ra'ayi. Misali sai dai harkar bambancin mu da waɗanda suke yin business na yau da kullun da suke iya samun wannan, mu abu ne na mai ra'ayi. Sai kana da ra'ayi za ka zo. So wancan kuma yau da kullum ne ko mi kankantar abin da yake samu. Muna iya samun abin da zai dauke mu wata 5 lokaci guda, ba lallai a wata 5 din mu samu kashi 1 bisa 10 abin da muka samu. Mun cinye lokacin gabaki ɗaya har mun nemi mu ƙara wani abu, amma akwai wasu abututuwa guda biyu. Ka kalli mawaka yan uwanka ka ba su shawara. Na'am. Shine na farko. Na'am. To abin da zan ce shine kamar kyautata harshe. Yes, mu san irin kalmomin da za mu rika amfani da su a
ko ma ina muka tsinci kanmu da yawa ba a da na sani a cikin shiru wani abun ka san ka faɗe shi zai zama ya taɓa image ɗinka ya taɓa muhibbarka ka bar shi saboda ni da abin da za ka yi ka sa mini mutunci na farko sai komai ya biyo ba maganar gaskiya ina son a waka mutum ya rika kyautata harshe ya kalli al'adar mu ta Hausa ko da ba al'adar ake amfani da ita yanzu ba idan ka ɗauki al'adar ka cakuɗa ta da zamani a zamanin ka shigo da al'ada a harshenka maganganunka da kuma abin da kake aika saƙon domin maganar gaskiya ce mutane ba wai wannan nake ba za ka zauna kana karanta mutum littafi kana ta gaya mishi abu wallahi wani bai fiye riƙewa ba amma idan aka yi waka za ka ga an riƙe wasu sukan jayayya akan wannan abu kuma ba haka bane da yawa mun yi makaranta tun daga primary mun yi islamiyya da yawa za ka ga cewa wani saƙon karatun a cikin waka ake koya mana shi to gaskiyar lamari waka tana da tasiri a rayuwar mutane tun lokacin mutanen farko don haka ina ganin mun cinye lokacin gaba ɗaya kuma baka rera mana waka Amina Ado Bayero sarkin Kano mai martaba sarki na 15 sakata kura koran daga na yarda da Aminu Ado baka iya amshin bane sarki babban dodo to shikenan sarki ba a maka warki sakata kura koran daga na yarda da Aminu Ado ga sarki mai kyautar dokuna sarki mai kyautar riguna sarki mai kyautar rauna sarki mai kyautar kodoji shi ɗai ya maka kayan hawa ya sai shi ɗai ya maka kayan hawa ya bari mu je ga masu kallon mu sa musu wannan waka albashi sai mu rufe shirin gabaki da ni daga nan barin salam amma da waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin an gaida Nurullahi Babangida wanda ya wato sarrafa mana na'ura sunana Rabi Sana san a madadin wato Musa Isah Gwanja dake cewa mu kasance da ku a wani makon domin kallon mu da wani sabon shirin da wani sabon mawakin a huta lafiya ana alaiki masoyiyata nurul hayat qurratu ayn masoyiya ayya sahibul kalam ana alaiki masoyiyata nurul hayat nisful hayati masoyiya ayya sahibul kalam ana alaiki masoyiyata hayati qurratu aini masoyiyata hayye ana alaiki ya ruhi ki so ne ki bini ni ne fa ruhi a kai da kyakkyawa mai kyau na zubi da sufafa kyakkyawar halittarki da kyawun ɗabi'arki kyau na zubi da surarki shi yasa ne nake ta daminki marhaba nurul hayati qurratu aini masoyiya da na yau da ke na karanta abubuwa kina da matuƙar tarbiya tun daga yanayin gaisuwa a gaba na kika durƙusa lallai na yau tsintuwa mai kyawun zubi ga haki kina yanayi da abbanki mai haƙuri ya ummanki ta alhu na gimbiya ruhi hayyaya nisful hayati ina ƙaunar ki duk sa'i sallar asuba da isha'i na kan roƙo ga lillahi yayi mini arzikin ruhi ko da wasu za su mun sharhi ni na san me yasa kalbi nake ƙaunar ki duk sa'i kyakkyawa cikin sofa kuma kyakkyawa a tarbiyya
ki zan yi tsayuwa tamkar wani dogari mara yanci can kokowa rohi idan makamin yayyawa ki mai da ni mai barrowa galibi ko wani wawan shamaki mai baiwa doki ruwa akan ki zan tare rindina da yaƙi tun daga ganuwa rohi yalla